If you are new here, be sure to subscribe to our channel and visit our website at www.kannywoodreporter.com. Ke daga ina haka? Ni sabuwar ɗaliba ce cewa aka yi zo na. Yes class. Wa zai faɗa mana abin da ake nufi da pros? Okay, tashi ki gaya mana. Rubutun zube. Rubutun zube yana da manyan rassa guda biyu. Akwai fiction, akwai kuma non-fiction. Fiction na nufin ƙirƙirarren labari kamar novel, novella, short story da sauransu. Ya sunanki? Sunana Amatullahi Alhassan. Daga wace makarantar kika zo? Government Girls Secondary School Kurna. I can't believe it. Kana kallo na. Me suka ce maka? Please, Sakina, leave me alone. I need a space. Me saka gaya wa haka? A irin yanayin da nake ciki, ba na buƙatar kowa ya kasance tare da ni. Ita soyayya nau'in uku ce. Akwai wadda kana so ana son ka. Akwai wadda kake so ba a son ka. Akwai wanda ke kike so shi kuma baya so. Duk yadda kika samu kanki a ciki, haƙuri zaki yi. Daga ƙarshe sai kiga kin samu riba. Lokacin da nake da ƙuruciya na yi kuka kamar zan mutu. To ya za mu yi? Mu yi haƙuri. Mu ci gaba da yi mata addu'a. Shi yasa ko da yaushe nake ƙara drawing into closer yadda za ta saba da ni ta samu tarbiyya mai kyau. To abin da nake so a kiyaye a matala. In dai kun amince yi wannan karatun, zan yi shi. Sauran abin da ya fi ƙarfinmu, mu bar wa Allah, shi zai iya mana komai. Ba zan mutu ba sai na cika miki alƙawarinki. To idan kuma ka mutu baka cika mana burina ba fa. Ka tuna da ranka da rayuwarka ba a hannunka suke ba, a hannun Allah suke. To, Alhaji, ina gajiya? Wallahi ba zai yi a ci min mutunci ba. Ba zai yi a zo har gidan aure na a walakanta ni ba. Doctor. Injiniya Bashir. Me yasa za ka min haka? Me yasa za ka zaɓi farin cikin matarka sama da nawa? Sai dai addu'a. Don haka ka zaɓi ɗaya, ko mu ko su. Sarkakiya sabon shiri. Me ya fito da ke a cikin daren nan? Wallahi babana ne ba shi da lafiya. Shi ne aka ce in je in kira mai adai da ta sau a kai shi asibiti. Na yadda da cewa kaddara ce. Ni tawa kaddara a haka ta zo mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarkakiya